me kace? Shawara nake ba ta wasu. Yanzu gaskiya da naji an ce kun faɗan nan wallahi kasa bace yau kwana na 5 ban yi bacci ba. Wallahi raina ɓaci yayi saboda Bilal ba mutumin yarwa bane, mutumin rike shi ne hannu biyu. Shi Bilal yasa kai ma ka in ta ce kai mata abu kai mata, saboda in kina raina shi aljanna sa tana in dai kika raina shi namiji ne, karfin ku kuma ba ɗaya bane. Shi ma idan ya raina ki aljannar shi tana kafin hannunki. Shi yasa idan kika raina shi kin ga kamar kin raina na gaba da ke ne, idan kuma ya raina ki kamar ya raina na gaba da ki. To kin gani ai ita haka rayuwar duniya take. Shi yasa ki rike shi hannu biyu, kowaye ya zo ce ku rabu. Ka gani kana ji Amani ta samu saurayin da ya fi ni ne, shi yasa muka rabu. Yana da kuɗi, yana da motoci, kuma ni ga ban da shi. Butulci kenan, wallahi butulci ne, haka ake ba, wannan butulci ne. Farko da wa kuka soyayya ba da shi ba, to gaskiya ba kai butulci. Wai dan kin ga wani ya fi shi kuɗi, to ai da ka Allah ne. Shi Allah ya so ya gani da wannan kuɗin. Da a ce bai da kuɗi ma ko fucika, ai dole ki aure shi in dai Allah yi, sai dai in ba Allah ne bai ba. To amma wannan butulci ne za ki ni yanzu kana ji wannan kai butulci. Wallahi kana ji ni yanzu abin da nake so ka gane, kana ji na ban maka Amani yanzu. Amani ka fi karfi na kai tun da karfinka na ban maka, ba magana a daidaita ba, yanzu na ban ma Amani ka dai ku tsara sunan ku shine kawai. Kuma Amani ma tana son shi sosai. Kai ma dan Allah wallahi tana son ka. Ka daina bata mata rai. Ke ma ki daina. Ni maganan da nake ma magana. Saboda idan na ƙara ji an ce ku rabu. Wallahi sai na je kotu. In ba sai na je kin ga kotun na fi can. Wallahi sai na kai ƙarar ku. Kuma wallahi in dai na kai ƙarar ku aka ce kun kuma yi wani abu wala a'a wada sai na cire hannuna saboda kar ƙara jin kun ce komai. Yanzu mu je a biya miki kuɗin mashin ki dana mashin a can gurin, tunda kuma da kuɗin sa za a biya miki, kuma a sai miki kaza ki ci. Sannan kuma kai ma ko me take so ki rabu da wancan ki kale shi. Kika sani kuɗin aro ne yazo yana miki gayin banza, ba kuɗin shi bane, na aro ne. Wannan shine kuɗin sa na halal. Wanda ki yanzu ku gaisa. A kai ai na ka taba gani an gaisa mace da namiji. Wallahi sai kun gaisa. Barka. Yanzu misali